Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. An ci mun yi ranar kuma ƙaramin lokaci muna muku barka da haka. Da fatan kun tashi lafiya. Harkan da ya cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, shirin da cikin rana kuma Allah ka kare mu. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور العلم. اللهم أفتنا بفضلك ويسر علينا كذا رحمتك رب زدني علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك الملك رب العرش العظيم. Dan uwa mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka wanda insha Allah kuma inda aka wannan sirri mai albarka za a ji daɗin sa sosai in Allah ya yarda. To shi wannan sirri ne dai ana yin sa ne kamar haka. Wato dukka wani asiri da aka yi mutum insha Allah inda ka wannan sirri da yardar ubangiji asirin da aka ma zai lalace, kuma insha Allah da yardar ubangiji zai baka kariya sosai 100% in Allah ya yarda. To wannan sirri kamar da kuka gani wannan wato sakandami ana rubuta shi a haka ne. Ka rubuta shi a haka, to za a rubuta shi kafa 41 kullum kafa 41 za a rubuta. Dan uwa ku daure ku yi wannan fa, ko da in kana da sihiri kai baka san kana da a jikinka ba, to in Allah ya yarda zai lalata shi. Kowane sihiri ne a jikin mutum, kowane asiri aka ma an yi wannan ba a dace ba, an yi wannan ba a dace ba, to da dar ubangiji a yi wannan sirri mai albarka insha Allah in aka yi shi za a ji daɗin sosai in Allah ya yarda. Yadda ake wannan sirri in aka rubuta kamar da gama kafa 41 za a samu wato sassaƙen tumfafiya, jijiyar sassaƙenta za a je a tona ya sassaƙen nata, ma'ana ya kankara sassaƙen nata. In aka kankara sai a kankare, in aka kankare sai a bar shi ya bushe. Sai kuma a samu ɓawo na tsamiya, ɓawon tsamiya, amma ɓawon tsamiyar shi ba sassaƙa ake ba, wanda ya faɗo a ƙasi akwai ɓawon tsamiya yana faɗo a ƙasi, gindin tsamiyar kenan, ba fa 'ya'yanta ba, ɓawonta na jikinta ake buƙata. Yawwa shi ma ya ɗebo shi, in aka ɗebo wannan ya samu sassaƙen, amma shi wannan shi na kuka ne, kuka ba, sassaƙen kuka. In aka samo shi ma sai a zo sai a shanya su, in aka shanya su sai a daka su. In aka daka su to da shi ne mahaɗin nasa. Shi zai aka haɗa zai zama kaman in za a yi rubutun ana barbaɗawa a ciki har tsawon sati ɗaya. To in Allah ya yarda kowane asiri aka ma, kowane sirri aka ma da yardar ubangiji, kusan komai yarda ne na ubangiji, insha Allahu zai lalace in Allah ya yarda. Kowane asiri za a iyo ma da yardar ubangiji wannan abin da kai zai baka kariya. Kar a manta kafa 41 sati ɗaya za ana barbaɗa wannan abin. Allah ya taimake mu.